shafin TikTok wanda aka fi sani da ɗan madara ya haɗu da masoyin shi kuma fitaccen jarumi a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood wato Adam A. Zango. Shi dai wannan matashi ɗan madara kafin a san shi a shafukan sada zumunta ya kasance mutum ne wanda Allah ya jarabce shi da matsanancin shaye-shaye, musamman ma wannan madarar mai bugarwa wacce ake kira da madarar Sukudayin. Sai dai bayan ya fara amfani da shafukan sada zumunta za a iya cewa alhamdulillahi yanzu ya fara samun shiriya, inda ya riƙe fiyayyen halitta Annabi Muhammadu Sallallahu Alaihi Wasallama, wanda dukkan a cikin kalaman ɗan madara za a ji yana ambaton fiyayyen halitta Annabi Muhammadu Sallallahu Alaihi Wasallama fiye da yadda wasu ke ambaton annabin, duk da kasancewar shi ɗan shaye-shaye, amma ya riƙe ƙafa da fiyayyen halitta Annabi Muhammadu Sallallahu Alaihi Wasallama, wanda wannan dalili ne ya sa waɗansu daga cikin masoyan fiyayyen halitta Annabi Muhammadu Sallallahu Alaihi Wasallama suka yi wa ɗan madara alƙawarin za su biya masa kuɗin da zai je ya ga kabarin fiyayyen halitta